Inna lillahi, Malam na ta'ala a asibiti cikin yanayin tausayi. G-Fresh zai ƙara sabuwar amarya. Kashin nake. Kun ga wannan wajen jama'a? Kun gan shi? To ba na ba haya ta nan. Wannan wajen haka yake ba haya ne yake fita. Ta nan aka fito da duburata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A gurguje gani da Malam na ta'ala, babban jarumi a masana'antar Kannywood, wanda ya kamu da larura ta rashin lafiya. Kowa ya riga da ya sani in dai kana hawa social media, wannan bawan Allah ya sha wahala, wanda har ta kai ga sakamakon irin kudin da aka yi taxin dinsa na wannan rashin lafiya ya yi yawa. Muka fito da bakin shi ya fito ya nemi tallafi, wanda alhamdulillah mutane, jama'a, masoya sun ba da gudunmawa, an tura iya abin da za a tura, wanda yanzu haka yau din nan dama a bidiyon da na yi bayani cewa duk sati uku yana zuwa daga Fortescue, yana hayo a shatan mota da shi da iyalansa suna zuwa Kwastin, kuma allurar da ake yi ta 250 ba a fasa ba, ana yi ga magunguna ga expenses da yawa. To alhamdulillah yau ya shigo, an kawo shi Kwastin, yanzu haka muna Maiduguri, muna TH, wanda yanzu gani tare da shi, kuma alhamdulillah jiki dai da sauki. Amma fa jama'a, kada ku yi ƙasa a gwiwa, taimako wallahi tallahi muna buƙatar tallafi. Kada ku yi amfani da wasu abubuwa na romos na mutane wai rest in peace ya rasu, no ba haka bane. Malam jiki ya yi sauki alhamdulillah. Kuma malam kana da dan abin da zaka, saboda kaga maganar account number ka, ni ma ana yawan tambaya ta, da Allah ka tura mana account number na Malam na ta'ala, za mu tura masa gudunma. To alhamdulillah na fi son ya faɗa account number da bakin shi da kuma ƙarin bayani da zai yi. Malam gare ka. To alhamdulillah Allah ina maka godiya, godiyar da babu misali. Masha Allah. Allah ina maka godiya, godiyar da babu misali. Masha Allah. Kuma ina taya musulman duniya murna na zagayowar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Ina taya dukkan musulman duniya. To jama'a, ina yi wa Allah godiya. Mutane ba zan fasa muku godiya ba. Idan kuka ga bidiyo na baya, kuka ga fuskata da na yanzu, ina samun sauki. To saboda haka ya zama wajibi mu nuna muku muna samun sauki, saboda mai sanka in ya ga kullun jinyar ka tana yin baya, to shi ma yana karaya. Gaskiya ne. To kamar yadda ba na ya faɗa, yanzu ina cikin Kwastin, dama 1 ga watan Satumba haka ban zan dawo. To yau gashi kun ga allurar ita ce kyam'o din, gata haka ake yin ta. To kun ga da haka ake yin ta. Kuma kamar yadda ba na ya faɗa, mutane suna bugo min waya, wasu ma sai sun yi bidiyo call sun gani sai su tura min taimako, saboda duniya ta ɓaci. Gaskiya ne. To shi yasa nake faɗa, wannan ni ne da kaina, kuma durƙusa wa wada ba gajiya ba ce, larura ce. Saboda haka account ɗina shine 0059242421 Access Bank. Mato na Mato shine sunana, Malam na ta'ala sunana na fim ne, amma kan account din Mato na Mato za ka gani. Saboda haka mutane kuma kamar yadda ba ne fara, za ku ji ruwan su ne. Dole akwai harka ta kiyayya, akwai harka ta soyayya, dole sai an yi haƙuri. Dole ka tafi da makiyinka a rayuwa, dole ka tafi da masoyanka. Amma ni ba abin da zan ce wa mutanen Najeriya da mutanen Nijar, Kamaru, Chad, Ghana, wallahi duk kasashen da na gaya muku, kowa daidai gwargwado. Wani ma in ya turo maka zai tafi sabillahi kai ya faɗi sunansa. Allah sarki. To abin da ya sa kuka ga nake gaya muku, ɗawainiyar tana da yawa. Kaga za ka zo ka sai allura, ga motar shata, ga me, wallahi kun ga lokaci 5 din nan, kun ga yanzu gana a zaune ko da bet a jikina kuna kallo. To duk salloli 5 din nan wallahi a cikin kashi nake yin su. Na rantse da girman Allah, sallah an zan yi kowace iri a cikin kashi nake. Idan daga Fataskun za a kawo ni Maiduguri asibiti, haka zan taho a cikin kashi. Kuma idan aka mun allura zan koma Fataskun, wallahi a cikin kashin nake. Kun ga wannan wajen jama'a, kun gan shi? To ba na ba haya ta nan, wannan wajen haka yake ba haya ne yake fita. Ta nan aka fito da duburata, sai an zo an yi jinyar nan wajen ana allurar. Kun ga inda kansar kuma take. To sai wannan kansar ta kone, wannan alluran su ne za su ba da sakamakon kone wata. In sun kone sannan a mai da wannan fa a sake ɗinke ni na dawo na yi rayuwa ne ba haya ta nan.
to idan mutum bai san abin ba yanda nake fama to zai ɗau wani abu ne daban, to shi yasa ba na ɓoye komai. Wani zai zage ka, wani zai tausaya, wani zai taimake ka. To larura na haɗa da ita kuma ina addu'a, kuma mutanen da suke min addu'a ina musu godiya. Malamai na addinin nan Allah ya saka muku. Amin. Yan kasuwa Allah ya saka muku. Amin. Yan siyasa wasu da suka taimaka min da sauran ma'aikata yan gasu nan dai ba za su irgu ba. Kuma asibitin Borno Allah ya saka musu. TH na Borno nan wallahi tallahi in suka zo likitoci 8 suka ce ni tawa daban ne, sai sun tsaya sun ga har sai na samu bacci. To haka ake wannan allura duk bayan sati 3 har wata 6. To abin yana da yawa. Kuma a bidiyon namu za ku ji hira iri-iri. To a wurin bidiyon ma an jima zan gaya muku kuma za ku ji abin da mai girma shugaban kasar jamhuriyar Nijar General Abdulrahman Babacani ya mun yau 1 ga watan Septemba. Saboda haka amma ba na sai da wannan hiran wancan kuma da bance za ku ji. A jama'a ina masoyanmu, na tabbata kuna kallon daɗin kowa kuma kun ga yadda muka yi gumurzu da wannan bawan Allah a daɗin kowa. Ina masoyanmu na Nijar, ina na Chadi, ina na Togo, ina na Kamaru, ina na Ghana, ina na Burkina Faso, ina na South Africa, ina masoyanmu na duniya. Muna buƙatar taimako, muna buƙatar tallafi saboda neman lafiyar wannan bawan Allah a gurguje. Sannan kuma daga ƙarshe zan dan sa nishadi, kun san mara lafiya yana buƙatar nishadi. Kun tuna a daɗin kowa lokacin da na kama shi na mar haka da bindiga yake ta wannan wai shi gashi malam mai 60 goma kun malam ka san ba murya murya ta bata gaskiya na ci zali wallahi tallahi malam sai da ya gane kuskurensa. To jama'a a taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kewa su ba sa gani abin da kike gani. Jama'a kun gane ta biyu ɗaya a Kano, ɗaya a Abuja, ta biyu. Jama'a kun gane ta? Ba wanda ya gane ni. Ba kuwa ce daga Adamawa. Yayan mata ta ce. Daga Yola na zo. Kun ga tana makala bayan kyaure ko? Alkhairi su bar fatan alkhairi. Yawa muna nan muna dan shashanawar. Muna dan shashana muna ta cin gan kaman mayu. Bara. Yake wa zan nan ya fi light inda muke. Kai sosai ma fa. So jama'a kun ga amarya ko? Sosai din nan. Kun ga amarya ko? Yawwa Hajiya Maryam Nicki Minaj, Allah ya kara miki lafiya. Allah ya kara miki lafiya. Allah ya kara kwantar miki da hankali a gidan Kano State Material. Amin. Wato Hajiya Maryam Nicki Minaj. Sannan wannan kishiya take ba wai kishiya ce wacce za ku yi hayya za ku yi fada ba. Wannan kishiya ce wanda za ku haɗa kai. Kishiya ce wacce za ku haɗa kai. Ana san kina kaunan matata ko? Sosai ma mana ina yin ta ayyama ni fadin ce. To jama'a mai mace ɗaya dai abokin gauro ne. Saboda haka duk wani namiji wanda yake jin ya isa mana in dai hankalinka ya kwanta kuma ka fi karfin gidanka, so dan ka ƙara aure ba laifi bane ba. Allah ne ya ce ayi. San mu da wuya ta kashe mu gwanda daɗi ya kashe mu. Da ni da amarya ta. Mana uwar gida fa yau ma ita ma ta yi wani arnan cefa ne nake gaya muku fa. To mana mai mace ɗaya abokin goro. To kun ga yanzu lafiya launi wannan. Mana. Ɗaya abokin goro. Abokin goro. Mana. Malam kana da mata biyu zaka ji daɗin rayuwarka. In kana da mata biyu in ɗaya ta hayya shi kenan. Nafisa ta ce ho hiwa hui ho ha to shine abin da Nafisa ta ce. Uwar gida ta Abuja mana Hajiya Maryam Nicki Minaj, Allah ya kara miki lafiya. Hajiya Maryam Nicki Minaj, Allah ya saki baka. Uwar gida na kenan. Nan kuma ga amarya ta a garin Kano. Amaryar Kano State Material, Hajiya Nafisat Ishaq. Hajiya Nafisat Ishaq. Kano Amaryar Kano State Material. Gudu.